cikin manya-manyan alfasha da mutane ke furtawa shine la'ana. Ka tsine ma wani albarka, ka la'anci wani ko ka la'anci waɗansu mutane, yana daga cikin abu na farko-farko da yake shiga ajin alfasha na farko-farko. Idan ka tsine ma wani albarka, abinda kake roƙon Allah shine kar Allah ya shiri wannan mutum, kar Allah ya shigar da shi rahama, kar Allah ya haɗa shi da jin kai. Saboda haka la'anta alfasha ce. Wata rana Yahudawa sun zo wata magana da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisin Bukhari da Muslim. Nana Aisha take cewa dakala rahatun min al-yahudi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wata tawaga ta Yahudawa sun shigo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqalu, sai suka ce mishi assalamu alaikum, assalamu alaikum, mutuwa da halaka ta tabbata a kanka. Ka san bai Yahudi matsiyaci. Nana Aisha ta ce fa fahimtuha, ta ce sai na gano me suka faɗa. Fa qultu, sai na ce wa alaikum samu wal la'natu, ta ce halaka da mutuwa da la'ana ta tabbata a kanku. Fa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mahalan ya Aisha. Annabi ya ce kasa kasa na Aisha. Inna Allah yuhibbu rifqa fil amri kulli, yace ubangiji na son sassauci a cikin komai. Wa fi riwaya yace mata inna Allah la yuhibbul fusha wa tafahush, Allah bai son albasha da sakin baki. Wa fi riwaya ya Aisha la takuni fahisha, kar ki zan mai sakin baki. Sai ta ce mishi awalam tasma ma kalu ya Rasulullah, ta ce baka ji me suka faɗa mana? Fakali ya ce faƙad qultu wa alaikum, Annabi ya ce aina musu martani, baki ji bane? Ce musu nayi aniyar ku ta koma kanku, abinda kuka faɗan ya koma kanku. Annabi ya ce wannan ma ai ya isa. Jama'a mun fahimta? Alfasha ce la'anta da tsinuwa. Kasan idan ka samu wawa, shi ba ma wani ke tsinewa albarka ba, kansa yake tsinewa, ce in kaza kaza Allah ya tsine mini albarka, wani ma ce Allah ya babbaka ni. Ba a faɗa ne? In ka ji mutum na haka wawa kenan. Allah ya tsine maka albarka an baka ba. To me ya kawo? Lima tasta'jiluna قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. yace musu lima tasta'jiluna bis-sayyi'ati qabla al-hasana, wai me yasa ku in kun tashi za ku yi magana? Annabi Salihu alaihi salatu wasallam musu wazi, suka kambamo irin wannan bala'in makansu. Yace wai lima tasta'jiluna bi sayyi'ati qabla al-hasana, me yasa ku ba za ku gaggauto da alkhairi ba sai sharri? Me yasa kullum ku maganganun ku sharri ba ka kawo alkhairi? laula tastaghfiruna Allah, me yasa ba za ku nemi gafaran Allah ba? Ka ce in haka ne Allah ya shirye ni, Allah ya me yasa ba za ka yi haka ba? Sai ka ce in haka ne Allah ya tsine maka. Jama'a mun fahimta? La'anta baki, karka yadda ka saba ɗabi'ar, kar harshen ka ya saba da tsinuwa ko la'anta. Annabi ya ce mu'mini ba ɗabi'arsa bane ka dinga jin la'ana a bakinsa. Annabi ya ce mu'mini ba ɗabi'ar mu'mini bane ka dinga jin batsa ko ashar ko la'anta a bakinsa. Annabi ya ce ba ɗabi'ar mu'mini bane. Mu'mini ba ya sabawa da ashar, bai sabawa da la'anta. Yana daga cikin alfasha shine zagin iyaye, mutum ya zagi uban wannan ko ya zagi uwar wannan. Jama'a mun fahimta? Muguwar alfasha ce. Annabi ya ce min al-kaba'ir, yana daga cikin kaba'ira manyan laifuffuka shatmur rajuli walidayhi, mutum ya zagi uwarsa ko ubansa. A wata riwaya annabi ya ce la'ana Allahu man la'ana walidayhi, Allah ya tsine ma wadda yake zagin iyayensa, wadda ya la'anci iyayensa. Faka da sahaba ya sabai suka ce wa hal yashtimu ar-rajulu walidayhi, suka ce manzo Allah ashe mutum ya kan iya zagin iyayensa? Ai kai ma ai ka ji maganan wani iri.
annabi ya ce Allah ya tsine ma wadda ke la'antar iyayensa, Allah ya tsine ma wadda ke zagin uwarsa ko ubansa. Sabai suka ce manzo Allah akan samu wadda yake zagin iyayensa? Fa kana na'am, yasubbu abar rajuli fa yasubbu abahu wa yasubbu ummuhu fa yasubbu ummuhu. Annabi ya ce duk wanda kaji ya zagi uban wani, shi wancan ya mai da martani, to ubansa ya zaga. Ai tun kana yaro haka zaka ji in an zage ka sace kai hakuri, nashi ya zaga. Da gaske ne wallahi. Nashi duk yadda mutum ya ruga ma ashar, kar ka yadda ya koya maka ashar. In ya zagi ubanka, ubansa ya zaga, annabi ya ce ya fita daga layi. ɗan arziki zai zagi ubansa? ɗan arziki zai zagi uwarsa? To annabi ya ce in ka zagi uban wani, ubanka ka zaga. Da gaske ne ko da wasa ne? Ya ce in ka zagi uwar wani, ya rama ya zagi uwarka, uwarka ka zaga. Da gaske ne ko da wasa ne? Da gaske ne. To kasan in ka samu daƙiƙi, shi da kansa ma zai ce ma ɗansa ka ci ubanka. Haka ne ko ba haka ba? Kaga an yi double. An yi double. Shi ba ma wani ne ya maza, ba ma wani ya zaga ba, ɗansa ya zaga. Kaga ashar ɗin ya dawo gida kawai. Family and friend. Wata ɗanta take zaga, ta zagi ubansa, ta zagi uwarsa, ɗan da ta haifa. Kaga ashar din su ai a cikin gidansu ai yake zaune, kawai ta samu nata, uwarta ma ta samu nata. Haka ne, idan ubansa ta zaga ta samu nata, ubanta ma ya samu nashi. Kai ma in ka zagi ubanta, babanka ma ya samu nashi. In ka zagi uwarta, uwarka ma ta samu nata. Zagi ashar, zagin iyaye alfasha ne. Jama'a mun ji? Karka yadda ka saba ma kanka. Dan tasha ne kawai yake iya irin waɗannan asha, wadda ba shi da tarbiyya ne yake iya irin waɗannan asha. Duk mai mutunci wadda ya san ya kamata baye. Jama'a mun fahimta? Sahabbai suka ce ashe mutum ya iya zagin iyayensa. Annabi ya ce kwarai, zagin iyayen wani, uban wani ko uwar wani yana daga cikin alfasha na furuci, shine batsa. Ka san in ka samu maras kunya, shi ba ruwansa. Ka dubi duk abin da ke alaka imma irin da saduwa ko waɗansu abubuwa, ko a Qur'ani da ka ga ubangiji ma yana rufe abu, sai ce aula mastumun nisaa wa qad afda ba'dukum ila ba'd. Duk jima'i ne, amma Allah sai ya rufe. To wani ko wata in ya shahara a rashin kunya da rashin arziki, babu ruwansa. Mace ce za ka same ta a tsakanin mata ba rufa haka take yi. Wata tana ɗauka wayewa ne ko cinyewa ne ko wani abu. Halakar da kanki kike yi, halakar da kai ne. Haka kai ma da za ka dinga ambaton irin waɗannan kalmomin, duk da ka ji Allah yana hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, ai duk an rufe abubuwa ne. Allah ce ku sutura ne wa matan ku sutura ne gare. To maras kunya shi ba ruwansa. Irin waɗannan kalmomi na batsan duka albasha ne. Ubangiji ya ce a Qur'ani mu nisance su ƙanana da manya. Jama'a muna ji? Wallahi wa'azin nan zai mana aiki ne kawai kafin mu mutu. Wallahi Allah. In ka saurari muhadara dubu kai ɗaya, wallahi amfaninsa kafin ka mutu ne. Kana mutuwa saura a ma sakamako. Saboda ka abin da ya kamata, muna karatu muna gyarawa har kuma mu cimma ajalin. To waɗannan alfasha dukansu ma zahara min hawa ma batan, abinda ya bayyana da abinda ya boyu. Ka san akwai alfashar da ita a bayyana take, to akwai wacce take boye. Wata alfashar man sagir a bayan gari ake yi, wata kuma a waya ake yi. Allah alhakim. Ka san daga cikin jarrabawar ubangiji dana, duk yadda kake da zakin baki da kaza ubangiji ya ce hatta abin da kake faɗa sai mun jarraba ka akai.